wa sallallahu ala nabiyil karim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar da kuke gani, wannan wani bawan Allah ne wanda ya samu adadin sefa na miliyan 1. Insha Allah, kamar da kuke gani, wannan shine jarari wanda muke gabatar da aiki na da sarrafi nan take a cikin sauƙi. Wannan bawan Allah ya kasance bashi da ake bin shi, ya ce yana buƙatan kuɗi ne insha Allah rabbi, kuma ya buƙaci adadin sefa na miliyan 1 kuma gabatar masa nan take a cikin sauƙi. Wannan aikin mu ne na jiya Juma'a. Insha Allah, kamar da kuke gani, to kai ma ke ma za ku iya mallakar abin da kuke buƙata na dukiya daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rupee, ringgit, pounds, dinar, kowane irin dukiya, kowane irin nau'in dukiya ake buƙata. Za a iya mallaka nan take a cikin sauƙi insha Allah. To za a iya ɗaukar namba a zo a mana magana a WhatsApp ko kuma a kira mu domin ƙarin bayani insha Allah. Idan ya aka fara kallon bidiyon mu, a daure a yi subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa sauran su ki sabon asiri da ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai farin jini mai tarin albarkar ɗan gatan Malam TV insha Allah. To hannun ban Allah ya kasance ɗan Nijar ne insha Allah, yana bibiya wannan shafi mai albarka insha Allah, wanda hakan ya bashi dama ya ɗauki namba kuma ya mana bayani insha Allah. Mu kuma muka bashi tabbaci akan aikin ta sarrafi insha Allah, kuma ya gamsu da dukkanin bayanai saboda muna aiki ne da iya zallan turare sai hoton tafin hannun mutum na hagu ne dama nan take a cikin sauƙi. To mu ne mushi fatan alkhairi kamar dai mana fatan alkhairi kuma ya haɗa mu da wasu jama'an. To shi ma ɗin duka mu ne mushi fatan alkhairi, musamman mutanen mu na Nijar, Libya, Kamaru, Chad, wani ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania, Saudi Arabia, Kenya, Cote d'Ivoire, Algeria, Mali, Togo, Kotona, Abu Dhabi da sauran ƙasashe. Da sauran al'ummar mu, jama'an mabiyan mu na faɗin duniya. Idan yau aka fara kallon bidiyon mu, a daure a subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa saboda an saki sabon asiri da ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka na ɗan gatan Malam TV insha Allah rabbi. To in dai har kana da wani buƙatan shi kasuwanci, wani buƙatan shi siyan gida, wani buƙatan shi mota ta hawa, wani buƙatan shi abun hawa, wani buƙatan shi su yake ya koma garin su ya kama kasuwanci, duba da wasu jama'an da yawa ma ba a ƙasar ba a garin su ke neman kuɗi ba, to duka za a yi ɗaukar namba a zo a mana magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi masha Allah.